shi zuwa Shopmate a gare mu farin ciki ne kuma abin murna ne, domin ta taimaka mana waje da dama wanda mu mun ji daɗin zuwanta, domin ta sauƙaƙa mana ayyukan da muke a da muke shan wahala, wanda yanzu mun samu sauƙin da ba zai misaltu ba. Domin idan a da ne ko da yaro na bari a shago, idan ya sai da abu ba lalle na gane an sayar ba, yaro zai iya sai da abu ma ba tare da ya shigar ba tare da ya rubuta ba, kuma ya tafi kuma an riga da an samu matsala. Yanzu kuma mun samu daman da duk abin da aka sayar, da zarar na hau kan kwamfuta na zan ga duk wani item da aka sayar a cikin shagon nan. In dai na hau zan gani an sai da abu guda kaza naira kaza, to na san iya kuɗin da nake bukata, na hau zan gan shi ba tare da sai na tsaya ina bincike ba. To gaskiya wannan sauƙi muka samu sosai, kuma mun samu sauƙi fannin rubutu, wanda abu da muna rubutu da biro a fefa wanda zaka iya mistake, to yanzu kuma mun samu damar da zaka yi rubutu ba tare da ka samu mistake ba. Ba za ka yi mistake wajen kuɗi ba za ka yi mistake wajen rubuta kaya ba. Haka zalika ko mutumin da ka yi sai kaya a wajenka ba zai zargin ka ƙara masa abu, saboda kwamfuta ce ita take rubuta komai. To gaskiya mu a Shopmate, mun shagon Alhaji Premium Material and Services, muna murna da zuwanta, kuma muna maraba, kuma muna ƙara neman mutane su ma su ƙara samun wayewa don su yi amfani da shi, domin ci gaba ce ta zo, wanda za ka yi abinka cikin sauƙi ba tare da cuta ko cutarwa ba tare da kuma wani ya cutar da kai ba tare da kuma ka sha wuya ba. Domin fefa zai futa, bairo zai futa, haka fefa ba za a taɓa cewa yau fefan ka ta ƙare ana buƙatar ka kawo ba. Daman already kawai na cikin kwamfuta, iya rubuta kawai za ka yi, iya abu da za ka amfani da shi shine kawai slip ne kawai da za ka na filinta, iya shi ne kawai muke da buƙata, abin da muke buƙata kenan. Wannan nan misau zai iya shiga in duba in ga abin da yake faruwa a shagonmu na Azare can, da price ɗinmu da suke da shi a can da price ɗinmu na nan zan iya hawa na gani, duk cinikin da ake a can zan iya hawa na gani. Kai bugu da ƙari ma yanzu ko da ban zo shago ba, ina gida ina ɗaki na, to zan iya hawa na duba na ga me yake faruwa a shagona ba tare da sai na zo na gani ba. Zan iya hawa ta waya na ga duk abubuwan da yake faruwa, da abin da muka sayar da abin da muka saya da kuma abubuwan da muke yi, to duka zan iya hawa na gani ba tare da na zo shago ba. Kuma mukan samu sauƙi na duba ribar mu, nawa muke samun riba, kuma nawa muke sai da kayayyakin mu, da kuma abun mu sura guda nawa ne. Yanzu misali kayan shagon nan sai ya zama yau din nan kaya na sura guda 10, to fa idan na tashi ba wai sai na zo na irga nan naga kaya na guda 10 bane ba. Zan hau kan kwamfuta na ne in duba in gani cikin folder mu na sale naga abubuwan da muka sayar, sauran kaya na sura guda nawa ne. Idan guda 5 ne rage a shagon, ba sai na je na irga ba, ta nuna mun sura guda 5 ne, to kawai already na san guda 5 ne rage, zan sa ai order sai a kawo mana kaya. Kuma mun samu sauki wanda idan mutum ya sai abu ba sai mu rubuta receipt da hannu ba, muna amfani da printer din mu, wannan ita ne printer mu, wanda duk abin da ka saya kawai zan yi printing ba tare da na rubuta maka takarda ko wani abu ba, saboda babu ciwa-ciwa tsakanin mai saya da mai sayarwa. Zai zama wannan kwamfuta ne take lissafin abin da ka saya ta yi printing ɗinsa, duk abin da ka saya za ta yi printing. Zuwan Shopmate ya taimaka min kware matuƙa, ban da matsala da wani abubuwa. Ina murna da shi, ina farin ciki da shi, kuma ina neman al'umma su zo su yi amfani da shi, domin su ma su samu wannan rahusan da na samu na sauƙaƙa amfani da shi. Assalamu alaikum.